yi gamo kan soyayya ne ɗauki, ni mai zaton soyayya da akwai zaki, da ɗanɗana sai na ji akwai wani sirki, da ɗanɗano na yi ma ban tantance ba. Ina cikin tafiya da karambani na, ana ruwan sama yamma ta yoba rana, ina ta sauri na tushe makwanci na, sa'in da shi ne tushen labari na, magana jari ba za ku bi ni bashi ba. Kutsam idanuna sai suka yo hange wata kyakkyawar sura a jikin shinge, sai na ji dukan zuciya na hawaye, na yi ta maza na daure kana na daddake, shin aljana ce ko ba ita ce ba. Da sallamar da ta yi ta sauyi tunani na, sauti na muryar ta da ya sauka a kunne na, sautin da ya firgita siga ta jikina, sa'i guda sai na ji jiri ba na saura kaɗan in zube ƙasa ban shirya ba. Ta ce da ni dan Allah kar ka ji tsoro na, ni ma mutum ce tamkar kai zo ka ji kaina, zan so ka yarda da Allah bar ko kwanto na, idan ka ce a'a to mi ban kwana a agaji ba zan yi maka tilas ba. Sannan ta kara kan hakan tana cewa ina da labari mai tsantsan rikitarwa, idan ka je tilas za kai kokawa, da bari kai na masauki in zan hutawa, zan baka labari na ba zan boye ba. Dubanta nan yau sau ɗaya nan yau karawa, sai na ji tausayi na ta yi kwararowa, a zahiri dai yanayinta akwai kyan nutsuwa, sai na ji tsoro raina ya yi gushewa, na ce mu je masauki ba za ya gagara ba. Gare ni ɗaki ne kwaya ɗaya gun kwana, na ce ta shiga ciki na dawo waje na zauna, domin in kare haƙƙin addini na. Minti kaɗan bacci ya fara ɗiba na, ina ta yin saƙar so kuma ban saba ba. Can a cikin bacci na tuni soyayi nisa, mun hatta ma maganar aure kuma ba wasa, an ɗaura auren daga ƙarshe ba sa'insa, mun sha kuma har ma tuni mun yo nisa. Gare ni wannan labarin bata furta ba, zakara in ka je cara gari ya waye, da na farka ko sai na ga garin ya waye, da na leka ɗakin kai na tuni ya juye, da babu kowa sai dai takun sawaye, ita har labarin sun tafi ba mu zanta ba. Na yi shirin ban sahu na dauniya, dan Allah mai sauraro kuma ga cigiya, zan zayyano kamanninta dan dubayya, ka ɗauki biro zana in za ka iya, in faɗo masu kofin ba za na ƙosa ba.